بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yan wa al'ummar musulmi barkanmu da wannan yanayi da wannan lokaci da kuma halin da muka samu kanmu a ciki. Muna yi wa kanmu duka baki ɗaya fatan alkhairi. Wannan annoba da aka shiga ciki Allah ta'ala iyaye mana ita baki ɗaya, kuma kamar yadda muke faɗa muna samun umarni daga ɓangarori guda uku. Muna samun umarni daga malamai akan mu ƙara imani da Allah, mu ƙara imani da ƙaddara, mu ƙara yin sadaka da tuba da istighfari da salatin annabi da hailala da addu'o'i na neman tsari da kuma yadda da ƙaddara. Sannan muna samun bayanai daga jami'an kiwon lafiya akan mu tsaya mu kula da ƙa'idodi da suke gaya mana, waɗanda za su taimaka mana wajen kawar da wannan annoba. Sannan na uku, muna samun bayani daga hukumomi da gwamnatoci kan cewa mu zauna a gida ko mu bi ka'idodi kaza. Waɗannan dokoki guda uku ko ɓangarori guda uku duka wajibi ne mu yi biyayya ga malamai akan abin da suke gaya mana a babun malanta, sannan mu yi biyayya ga jami'an lafiya akan abin da suke gaya mana a babun kiwon lafiya, sannan mu bi biyayya ga gwamnati abin da suke gaya mana akan ka'idodi, domin su Allah ya ɗorawa nauyin kula da dukiyar mutane da lafiyarsu. Muna fata Allah ta'ala ya takaita mana wannan musifa, inda bata je ba Allah ya tsare ta, inda ta je kuma Allah ya yi ta baki daya. To ganin mafi yawa yanzu an fi shagala da zaman gida da kuma wato mutum ya keɓance kansa ko yana da lafiya ko ba shi da lafiya, to shi yasa na ɗauko wannan ƙaton littafi wanda kuna ganin sa a hannuna, yana da shafi 1260, kuma shine juz'i na ɗaya. Akwai juz'i na biyun sa gashi nan. Wannan littafi gabaki ɗaya an wallafa shi ne domin magana akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato mawsu'atu ahadisi shama'ilin nabawiyya ash-sharifa. Malaman da suka taru suka tantance wannan sun duba littattafai na hadisi sama da 50, sannan kuma sun ce sun bibiyi wasu littattafai daban-daban wanda suka tantance hadisi 90,000. A cikin wannan hadisai 90,000 suka tantance duk wani hadisi da yake da alaka ko bayani akan wani abu da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan shama'il dinsa. An san abubuwan da aka ruwaito mana da game da annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai sun kasa shi kusan kashi 10. Kashi na farko shine maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suke cike da fasaha, suke cike da ilimi, suke cike da gaskiya, suke cike da koyarwa, suke cike da darasi. Sannan na biyu, ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kashi 3, ayyukansa na halitta da ayyukansa na zamantakewa da kuma ayyukansa na koyar da ibada. Duka waɗannan ayyuka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan. Sannan bangare na uku, abubuwan da aka yi a zamani ko a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna goyon baya ko yadda ko yayi shiru, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai shiru akan abin da ya san ya sabawa abin da Allah ya ce ba. Da ko da guda uku, as-sunna al-qawliya, as-sunna al-fi'liya, as-sunna at-taqririyya. Sannan sai na hudu da na biyar shine abin da ya shafi halittar manzon Allah da halayensa, wato sifatuhul khalqiyya wa sifatuhu al-khuluqiyya, wato abin da ya shafi siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yadda Allah ya halicce shi tun daga tsakiyar kansa alaihi salatu wassalam har zuwa kafarsa, dukkan siffofin jikinsa da yanayin kyau da kamala da cika da Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ba wani cikakken mutum mai kamala, mai daraja, mai kima, mai kyau, mai kyan gani, mai kyan hali kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan abu na biyar shine sifatuhul khuluqiyya, abin da ya shafi halayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ne mai haƙuri, mutum ne mai gaskiya, mai cika alƙawari, mai amana, mai son jama'a, mai tausayi, ya zauna da iyalansa, ya zauna da matansa, ya zauna da abokansa, ya yake gudanar da rayuwarsa gabaki ɗaya ciki da waje. So sannan kuma sai abin da ya shafi
wato siratun nabi sallallahu alaihi wasallama qabla al-bi'sa, wato tarihin annabi kafin a aiko shi har zuwa cikarsa shekara 50, har zuwa cikarsa shekara 40, da kuma shekara 13 da ya a Makka bayan aiko shi, da shekara 10 da ya a Madina bayan hijira. In ka hada su shekara 63, to ya rayu shekara 40 kafin a bashi annabta, da kuma shekara 23 da yayi a lokacin da aka aiko shi da sako ya isar. Zaman Makka shekara 13, zaman Madina shekara 10, shekara 23 yayi aiwatar da su. Sannan kuma siratuhu ba'dal ba'asati, sira annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an aiko shi. To kashin wannan aka fitar da shama'il da dala'il da khasa'is. Dala'il sune abin da ya shafi abin da ke ƙara tabbatar da annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na mu'ujizozi da ayoyi da Allah ta'ala ya bashi, su da dala'ilin nubuwa ko tafaitili akai. Sannan akwai shama'il, tadodi, al'adu, halaye, halitta, zamantakewa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai ban sha'awa, mai ban kaye, mai ban mamaki, wanda yake kunshe da ilimi da koyarwa da hakuri da sadaukarwa da dukkan abin da dan adam yake so ya koya dangane ga rayuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan kuma akwai khasa'is, abinda suka keɓanci manzon Allah shi kadai, abinda Allah ta'ala ko ya halatta masa bai halatta ko ya halatta ko bai halatta masa ba, abinda da suke khasa'is al-kubra, abinda ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da dala'il da shama'il da khasa'is, sifatuhu al-khalqiyya, sifatuhu al-khuluqiyya, asira qabla al-ba'sati wa sira ba'da al-ba'sati, aqwaluhu, af'aluhu, taqriratuhu, duka waɗannan abubuwa su ne wanda wannan littafi da kuke gani kirkeke wato ya kawo, wanda na ga muku mujalladi na ɗaya gashi yana da shafi 1260. Saboda haka za mu ɗauki fasali na farko mu ji me ya ƙunsa a cikin wannan. Kawai mujalladi na farko ya kawo fasulla waɗanda suka shafi rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda za ka ji daɗin karanta wannan littafi saboda yana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. za ka ƙara san annabi, za ka ƙara ƙaunar annabi, za ka ƙara girmama annabi, za ka ƙara bin annabi sallallahu alaihi wasallama sau da kafa, ciki da waje, ido rufe, za ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ka ji wannan littafi. Da haka za mu fara da babun farko, wanda a babun farko abinda malam ya mai da hankali akai shine magana akan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sunayen manzon Allah, da alkunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane ga wannan. Dama abin da Laraba suke cewa a babun farko shine an-nasabu wa sharaf, ko al-hasabu wan nasab. Kai waye, kai dan waye. To annabi sallallahu alaihi wasallama shine shi, kuma shine dan manyan mutane wanda ya fito daga zuriyar annabi Ibrahim. Saboda haka ta nasaba babban mutum ne, ta shi kansa babban mutum ne. Allah ta'ala bai wata halitta mai girma mai daraja ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abin da Allah yake ba mutum ya ɗaukaka shi shine ya yi shi mutum, ya yi shi musulmi, ya yi shi annabi, ya yi shi musali, ya yi shi khalil. To khalil din nan shine ƙarshen soyayya da girma, wanda ba wanda ya samu wannan daraja sai annabi Ibrahim, sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma annabi ya ɗara shi da maqamul mahmud, asa an yaba asaka rabbuka maqaman mahmuda. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan wata kujera ce, ba wanda zai same ta sai mutum ɗaya tak, kuma ina fata ni ne. Da kan an kira sallah, kun ji an gama kiran sallah, ku ce Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati qa'ima ati muhammadin wasila wal fadila wa ba'ashu maqaman mahmudan allazi wa'atahu. Yace mai karanta wannan bayan ya ji kiran sallah, halladdahu shafa'ati. To an fara da al-fasl al-awwal, sharafu nasabin nabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan fasali na farko yana magana akan darajar nasaba, wato ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma da magana akan asma'uhu wa kunyatuhu, abin da ya shafi sunayen manzon Allah da kuma alkunyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To malam ya fara da kawo mana wani dogon hadisi wanda Imamul Bukhari ya rawaito. Wannan hadisi wato an rawaito shi ne daga Abu Sufyan bin Harb. Kun san Abu Sufyan bin Harb sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kakansa, wato Abdul Manaf. Abdul Manaf yana da ƴaƴa guda 5, wato akwai mata akwai maza. Manya-manyan ƴaƴansa akwai Abdul Shams, akwai Naufal,
akwai Mutallab, akwai Hashim, akwai ɗan ƙarami da shi ya rasu yana ƙarami. Da haka waɗannan hudun su ne suka shahara a 'ya'yan Abdumanaf, Abdushams, Naufal, Mutallab da kuma Hashim. To anan si Abu Sufyan ya fito ne ta ɓangaren Abdushams, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito ne ta wajen wato Hashim. Kun ga kenan in aka zo kace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan Abdullahi dan Abdul Muttalib dan Hashim, sai kace Abu Sufyan bin Harb bin Umayya bin Abdushams, kaga kenan sun hada a kakanni, wato kakansu daya shine Abdumanaf. To shine yake cewa anna Hiraqala arsala ilaihi fi rakabin min Quraish, wato tafiya ta kama shi zuwa yankin kasar Sham. A lokacin kasar Sham tana karkashin mulkin Romawa. To a lokacin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika ma sarakuna wasiƙu yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Dama manyan dauloli masu ƙarfi masu faɗa aji a yankin a lokacin shine daular Farisa da kuma daular Rum. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika musu wasiƙu yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Duk sarakunan duniya gaba ɗaya Annabi ya aika musu wasiƙu. To a lokacin da Annabi ya aika wasiƙan nan, shi sarki bayan ya karanta tasa wasiƙa bai yi saurin mai da amsa ba, sai da ya jira tukunna Larabawa suka shigo ƙasarsa, kuma aka ce masa akwai Qurayshawa. Sai ya ce to a kirawo su zai musu tambaya game da wani abu da ya shina a cikin littattafansu game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko za a dace shine annabin da annabawan da suka gabata su annabi Musa su annabi Isa suka yi bishara da zuwansa. To sai aika a cikin wasu ayari wanda suka tafi kasuwanci, wanda shi Abu Sufyan shine madugun wannan tafiyar. Wa kanu tujjaran bisham, sun kasance 'yan kasuwa ne da suka je ƙasar Sham domin yin kasuwanci. To shine sarkin ya kira su zai musu tambaya akan rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fil muddati allati kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma da fiha Abu Sufyan. Wannan ko ya faru ne a lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya. Dama an dan samu tattaunawa, wanda mun zo sulhu Hudaybiya za ku ji hikimomi sama da 100 wato da ke kunshi a cikin wannan sulhu da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakaninsa da Qurayshawa. To a lokacin da ake tsakanin yanayin wannan sulhun, a lokacin su kuma su Abu Sufyan din suka tafi kasuwanci zuwa yankin wato Sham, suka haɗu da wannan ya kira su da su da Qurayshawa. Fa atawhu wa hum bi Iliya, shi kuma lokacin yana Iliya shine Baitul Maqdis, yana Baitul Maqdis a lokacin ya ji labarin sun zo, yasa aka kirawo su domin ya musu tambayoyi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa da'ahum fi majlisihi, sai kirawo su fadarsa inda yake da fadawansa, inda yake sarautarsa, yasa aka kirawo su. Fa haulahu uzama'ur Rum, a lokacin da suka zo kewaye da shi duk manyan Rum ne, wato masu mukamai da masu sarautu da masu title iri-iri suna tare da shi. Summa da'ahum, sai da aka gama taruwa sai ce a shigo da waɗannan Larabawan zai musu tambaya. Wa bi abi turjumanihi, yasa aka kira man mai masa fassara, tunda shi yana jin Romanci ne, su kuma suna jin Larabci. To dole sai an samu wanda yana jin yaren guda biyu, in shi ya faɗa ya fassara musu, in su sun faɗa ya fassara masa. Ashe kun ga aikin tarjama ba yau aka fara shi ba, an fara shi tun tsokaci. Zaka sai kira su, fa qala ayyukum aqrabu nasaban bi hadha ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabiyyun. A cikin ku wane ne yafi kusa da wannan mutumin da yake cewa shi annabin Allah ne? Wa yafi kusa da shi a cikin ku? Wane ne in an bi nasaba za a samu sun fi kusa? Da ina da tambayoyi da zan masa, na fi son na kusa da shi. Fa qala Abu Sufyan fa qultu ana aqrabuhum nasaban, sai ce ni na fi su kusa da shi. Fa qala udnuhu minni, sai ce to ku matso da shi kusa da ni, zan masa tambayoyi. Wa qarribu ashabahu, kuma ku kusanto da abokansa su tsaya a bayansa. Faj'aluhum inda zari, ku sanya shi a kusa da kafa su tsaya a bayansa dab da shi. Sun maqalar turjumani, sai ya gaya mu mai masa fassara. Qul lahum inni sa'ilun haza an hazar rajul, ka gaya musu su abokan nasa, zan tambayi wannan mutumin akan wancan annabin da ya aiko min wasiƙa. Fa in kazabani, in yayi min ƙarya, fa kazibuhu, ina so ku ƙaryata shi, ku ce wannan magana da ya faɗa ƙarya ce. Fa wallahi laulal haya'u, yace wallahi in banda kunya, min an ya asiru alayya kadiban, kas su gano ni maƙaryaci ne, da kazabtu alaihi, da na masa ƙarya.
wannan darasi mai yawa, ga kiyayya a lokacin, ga gaba, ga kowa yana so ya murkushe dan uwansa, amma an sharɗanta masa in yayi ƙarya a ƙaryata shi. Da haka yace in banda an samu wannan sharadi, da a cikin amsoshin da ban bayar sai na faɗi abin da ba gaskiya ba. To nan za mu tsaya, sai ku saurare mu don ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka, wanda magana ce kawai akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga nasabarsa za mu ci gaba da yi, ba gajiya za ba, duk da girman littafin haka za mu ci gaba insha Allah, don magana akan annabi daɗi gare ta ba a ƙoshi. Nan za mu tsaya sai a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.